dama kwanaki na faɗa na ce sai ya haƙuri Ramadan ba zai iya damba da dogo ba to ka san shi komai na Allah ne Allah in ya kawo abu kawai zai ɗauka kaddara ne amma dan man da aka wani na uku a jere an yi kuskure da kamata a yi sa a tarawa kawai Allah ya kawo faduwa. To amma da ana ganin cewa lokaci ya kusa da za a ce tun da aka buge Ramadan ya buga da dogo wata rana lagada kai za mu ɗauko mu ɗaga hannun dogo. Wani lagada wai ni idan mura dogo a ai dogon guda biyu ne akwai dogo mai ice akwai dogo mai takwasara. To mai takwasaran a dan dogo mai takwasara ai dan bari shi sai ka shirya. To kai yanzu ka shirya amma fa keja ce fa yanzu fa kamar yaya wallahi keja ce kamar yaya saboda har yanzu ɗan nan ba su gama gano ya yake ba kuma ka gano amma wallahi lalace ka gano ni kuma na gama gano mai takwasara kana ga ƴan kallon masaran da banka da mai takwasara ke na saka dan banka da mai takwasara dai ni na gama ne wannan takwasara masu kallon magana ta ku an yi ta gaba daga na kare na kai din wai dogo mai takwasara ni na musan dogo dan mata dogo dan garuwa na dogo mai ice masu kallon magana ta ku an yi ta gaba